sake dawowa a cikin shirin mako wanda dai muke nunawa, fira da baki na musamman da su muke tattaunawa. Ya babanmu na wannan mako, bari in barku da shi ku ji suna. Assalamu alaikum maza da mata, dukkan ku nake gaidawa. Suna na Mukutar Sani, da yawa na ce mani Bindawa. To malam Mukutar, barka da zuwanka tasha mai albarka. Yan kallo na kallonka, sannan suna sauraren ka. Ya tambayoyi an aiko nan da yawa a takarduna. To Allah ya samu amsa daidai tambayoyin kuma mana. Mai tambaya ta farko mace ce, Kaltuma ce daga Maiduguri. Bayan ta fara sallama ta ce, to malam Mukutari, ta ga shirinka akan azumi, wai ta kalla ya fi sau 100. Allah ya sa ta yi aiki da shi. To amin. To tambayar da Kaltuma ta yi akan ranar arfa ta yi ta ce cikin darussanka na baya wanda ka yi wa maza mata. Idan ranar arfa ta zo, wacce ibada za mu riƙe, wacce kanta muke fata. To a'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah mai girma. Wa sallallahu ala rasulina nabiyina mai alfarma. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaltuma mai tambaya ta farko da ke da sauran al'umma. Ranar arfa lallai mu sani wannan rana ce mai girma. Ubangiji na gafartawa, bayinsa yana yantawa. Ubangiji na amsawa abinda bawa ya rokawa. Duk ba ranar da ta kai ta girman daraja a wurin Allah. Malam har a watan Ramadana in an ga Lailatul Qadari. Bambancin su idan kin gane, wancan dare ne wannan wuni. To na gane. Mu duba hadisin manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam. An Jabir radiyallahu anhu qala rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam. ma min muslimin yakifu ashiyata arfa. Babu musulmin da zai tsaya ya daidaita a ranar arfa. Fa yastaqbalul qibla bi wajhihi, ya juya ya dubi alqibla. ثم يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة. ثم يقرأ سورة الإخلاص 100 مرة. ثم يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعلينا معهم 100 مرة. To malam larabci kake yi kana ta yi ba ka fassara ba. Annabi ya ce ranar arfa dukkan musulmin da ya tsaya ya juyo fuska alƙibla, ya karanto wannan kalma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya karanta ta sau 100, ya karanta qul huwallahu ita ma yayi ta sau 100. Salatin annabi shi ma 100. Karshe roki a hada da mu. Annabi ya ce to lallai wanda ya daure yayi wannan. Illa qala Allahu ta'ala ya mala'ikati ma jaza'u abdi haza. Sai Allah ya ce wa mala'iku wannan ba wannan me yayi sakamakon shi. Mala'iku za su yi shiru, tambayar ta yi musu girma. Allah ya sake cewa sabbahani wa hallalani wa kabbarani wa azzamani wa arrafani wa asana alayya wa salla ala nabi. Sabbani wa kabbarani wa hallalani, da ma ka fassara su. Allah azza wa jalla
zance da mala'iku ya ce musu wannan bawana ya tsarkake ni, sannan ya kadaita ni, ya kuma ya girmama ni, sannan ya darata ni, ya gwada ya kuma sanni, ya yi yabo a gare ni da salati ga masoyina. Shine Allah ke cewa da me zai mai sakaya. Allah ya kai mu ranar arfa mu kwashi wannan lagwada. Daga nan Allah sai ya ce wa mala'iku to ku shaida, ishhadu anni qad ghafarta lahu wa shafa'tuhu fi nafsihi walau salani abdi hadha ash-shafa'a la shafa'tuhu fi ahli al-mulk fi kullihim. Mala'iku ku shaida, ina gafarta masa, ina bashi ceton kansa, kai dama za ya tambaye ni ceton kowa ne ko ceton gayyar taro, in ya tambaya zan bashi. Allah mai falala, Allah ya sanya muna da rabo. Amin maimuna. Ibadar rana ɗaya ce za mu yi, Allah ya ba mu wannan. Ai taskar Allah na da yawa, in bawa ne ma'abaka. To malam Mukutar Bindawa ka koro da bayanai, tambayoyin da yawa, ga lokaci ya kare, sai dai mai haƙuri. To babu damuwa, wata rana in muka zo ma dora. To masu kallo da sauraro a nan zamu sa aya, shirinmu na wannan mako sai wani makon mun dawo. Malam kai ban kwana. Wassalamu alaikum maza da mata, birni da ƙauyuka, sai wata rana